A wata makaranta da take cikin wani ƙauye ne aka ba da sanarwar za a yi baƙo mai bincike daga ma'aikatar ilimi da take birni. Akan hanyarsa ta zuwa ƙauyen sai motar baƙon ta lalace. Ya ɗaga bonnet ɗinsa ya duba iyakar fahimtarsa, bai gane inda matsala take ba. Yana nan tsaya a rikice sai wani ƙaramin yaro ya zo zai wucewa. Ya ce masa, "Malam, ko zan iya taimaka maka?" Mai mota ya ce, "Eh, za ka iya taimaka min idan ka iya gyaran mota." Yaro kuwa ya ba shi ansa da cewa babansa bakanike ne kuma yakan taimaka masa wajen gyaran motoci. Nan take yaro ya kwaɓe hannun rigarsa, ya taɓa nan ya taɓa can. Ba da jimawa ba ya ce, "Malam, sake tada motarka." Nan take kuwa sai mota ta tashi. Malamin nan ya yi ma yaro godiya sannan ya ce, "Me yasa kai baka je makaranta ba?" Yaro ya ce, "Malamina ya ce yau kada in zo saboda za a yi baƙon malami mai bincike kuma ni da ƙiƙi ne, duk karatun da aka tambaye ni ba ni iya ba da ansa." Darasi: basira iri-iri ce, kowa da wadda Allah ya bashi. Da koyo akan iya, yau da gobe ma makaranta ce. Kuskure ne mu ɗauka cewa sai ta hanyar karatu mai zurfi ne kawai ake iya yin nasara a rayuwa.